وقاتنا. أسأل الله أن يحفظنا، يحفظ أمتنا وشعبنا من كيد أعدائنا من قريب أو بعيد. إن أبان قد يقع الله دسالتك من ذو الرحمة صلى الله عليه وسلم الله مدوك تنسلكي يا إمانا نئمة بل نئمومي واند بذام إيكير قوابا مدوك تنسلكي ينا تشيوا idan da za ku nemi kirga ni'imomin Allah ba za ku iya ba. Imam Ibn Kathir rahimahullah yace Allah madaukaki yace wato ya nuna gajiyawan bayi wajen kirga ni'imomin ma ba wai godiyawan ba. Godiyan dama ba za ka iya ba. Ka kirga din ma ba za ka iya kirgawa ba. Yanzu kai an ce maka ni'ima kana tunanin wasu abubuwa ne wanda na zahiri da kake gani, amma ko ka san injinan Allah nawa suke aiki a cikin ka wajen wanke maka koda a cikin awa 24? Ba za ka san wannan ni'ima ba sai kaga wanda yake da matsala a koda sau nawa ake wankewa a cikin sati, sannan a cikin satin kafin lokacin wankewa ya zo wani irin wahala yake sha. Wannan maganan koda kadai, babu na hanta, babu na huhu, babu na mafitsara. In kana ciwon hakori za ka yi bacci, amma ka karya kashi na kaza da meye ka kwanta ka yi baccinka. In kunnin kana ciwo za ka yi bacci, ido na ciwo za ka tashi daga nan har India. Yanzu nawa ka kashe? Yanzu kudi muke kashewa muke rayuwa? Ni'imomin Allah sun yi mana yawa. Babban ni'ima kuma shine ni'imar addinin musulunci. Idan Allah ya siryar da kai addininsa, wallahi ka samu riba. Ba da ƙarfi ba, ba da dibara ba. Zalika min fadlillahi alaina wa ala nnas. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillahi ala ni'matil Islam. Sannan kuma ni'imar tsaro, ni'imar zaman lafiya. Zaman lafiya ba karamar ni'ima ba ce. Shine Allah yake bada misalin wasu garuruwa da suke cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali, arziki na zuwa musu ta ko'ina, da suka buta cewa Allah sai Allah ya dandana musu azaba saboda abin da suke aikatawa. Saboda haka zaman lafiya ni'ima ce. Allah yana kirgawa Quraishawa li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ya ce da su daga yunwan da suke ciki, ya amintar da su daga tsoron da suke ciki. Zaman lafiya ba karamar ni'ima bace. Saboda haka muhimmatu da zaman lafiya. A hada kai, ya zamu yi mu zauna lafiya? Babban abin da zai kawo mana zaman lafiya shine tauhidi. A kadaita Allah. A bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu samu kwanciyar hankali a rayuwa. Domin Allah ne ya ce idan bayi sun tsaya akan tafarkina zan bude musu albarkatu na sama da ƙasa. To amma yayin da aka juya baya to sakamakon ba za ta yi kyau ba. Saboda haka wajibi ne duk da ba za mu iya ba mu gode wa Allah akan ni'iman da ya mana. Mu yawaita istighfari sabaha masa. Safe da maraice muna istighfari. Tauye wanda muka yi Allah zai cika. Ana rawaitowa cewa Annabi Dawud alaihi salam yana gayawa Allah, ya Allah na kasa gode maka, na rasa me zan yi in gode maka, ni'imomin ka sun yi min yawa. Allah ya ce masa sanin da kai na ni'imomina sun yi maka yawa ka kasa godewa din ma ita ma wata godiya ce. Saboda haka mu ji cewa muna cikin ni'imar Allah. Wannan ni'ima za mu kare ta ne da ba da gudunmuwanmu, ba kawai muna ni'ima mu yi abin da muke so ba. Mu tashi mu ilmantu akan addininmu, mu ilmantu akan zamantakewarmu. Kowa ya so wa kansa alkhairi, ya so wa ɗan'uwansa alkhairi. Mu haɗa kai, zama wuri ɗaya, anguwa ɗaya, gari ɗaya, ƙasa ɗaya, ya zama muna da manufa guda, a nan za mu samu sakamako mai kyawu. Jami'an tsaro, wasu kuma jami'an tsaro suna da gudunmuwa na taimakawa wajen samun zaman lafiya. Amma a yanzu abun ba haka ba ne.
abun ya canza musamman jami'an nan guda biyu wanda idan aka fara kirga wasu din sunan su ake kamawa soja da police ko wurare a kwanakin baya ko in ce shekarun baya akwai gidajen shan giya da karuwanci da sauransu da shaye-shaye iri-iri a cikin gari anguwanni daban-daban an bi an rurusa amma yau kusan kace yafi mai yadda aka rusa din su waye suke karfafa abin idan ka je wajen zaka ga motar police motar soja suna nan suna ciki suna sha suna fada bai kai wata ba a hanyar baga kusa da barikin sojoji a wani gida a yammacin titi soja da bindiga suka yi fada a wani gida ya harbe kafan wata yarinya bai kai wata ba ina jin bai wuce sati ba daga nan bai wuce kan titin nan can inda ake sayar da mota nazo zan shiga sai ga wani police wanda wandon nasa kore ne kun san wani police ne rigansa din baki ne amma wandon sa kore ne yana tafiya kamar wandon zai fadi a buge da giya gaja yana jin kafa haka yazo ya wuce mutane suna kallon shi suna dariya wannan zubar da mutuncin police ne ko daukakawa ne idan an kama wanda ya sha giya yayi barna za a kai ina za a kai wurin wannan za a kai bugagge akai bugagge wajen bugagge me zai ce kuma abin da yafi wannan muni sojoji da yan sanda suna fada akan yan mata bayan sun sha giya suna fada akan mata nan tudu a watannin baya sun yi harbe-harbe nan wajen Maduganari ciki da muka bincika me ya faru soja da yan sanda ne suke fada akan mata da kwanaki uku da suka wuce duk wanda yake jin sauti na anan gidajen da suke jin sauti na sun ji wannan harbe-harben har nan aka zo da muka bincika me ya faru police da soja ne ba akan mu je mu kama barayi ko mu je mu hana barna masu satan waya masu kashe mutane ba wannan bane akan mace bayan an sha giya za a yi fada ai harbe-harbe ina zaman lafiya ga al'ummar da jami'an tsaronta za su ja giya suna harbin juna ina zaman lafiya a cikin wannan saboda haka kar ku dauka cewa kuna cikin gari kuna cikin zaman lafiya ku sa ido kuma yadda hankali ku yi tanadi duk abin da zai bujuro maka ba mamaki bujuro maka ba fata ake ba amma yanayin mu din yana nuna kamar haka ka dubi irin fuskokin da kake gani kana ga duk anguwan da kake zaka ga fuskokin da baka saba ganin su ba ku yi kulura da wannan ku zama da shiri kar ku sake jiki ta yadda duk wanda zai tunkare ka waɗanda za su tunkare ka ya zama kai ma kana da wani abin da za ka yi na kare kanka amma ka ce za ka zauna sai an yi abu ka je ka kai report wa za ka kai wani irin ɗan sanda za ka tarar a can ɗin za ka tarar da mai hankali ne ko za ka tarar da bugaggen ne ba ka sani ba saboda haka abu na kusa da ƙarshe mu tashi mu kula da tarbiyyar ƴaƴanmu kada mu ce a shikenan an je makaranta an je menene ne